mun yi launching na kungiya a Abuja sai wani ya mana alƙawarin miliyan 20 wani gwamna to ni ina cikin kwamitin an san kudin aramma da muka je sai aka ce mu jira yayi wasu baki wallahi mun sha bakin arziki ne ko muna zaune sai ga wani mawaki ya fito a fusace shi da ya san kujerar umra 50 za a bashi wallahi da bai zo ba an bashi kujerar umra 50 ba mu ma san kudin da aka bashi ba amma wallahi ya fito yana ta bala'i kuma gwamnan da ya bashi wannan kujerar 50 din in ya ji kasa din nan ya san an yi haka ta nan haka yake ba a kiran suna to cire al'umma muke ciki kawai da ken iska mana ga bayan Allah na fama da yunwa mara kada kallon halin da ake ciki yanzu amsa sallama ma fa sai daidai yanzu fa muka bude karatun nan fa mutane da kasan masu ciwon wuya haifo da muke da gaske aka amsa mana sallama saboda yanayi da ake ciki masallaci ladan kamar zai ciji liman kowa na jin haushin kowa mun tsaya da wani a sahu liman yana a daidaita sahu na dan jawo kafa shaka wai zan taka shi ne sai na ja baya saboda a rabu lafiya ba fa ni na ce a daidaita sahun ba ni ma mabiyi ne wai zan taka shi ne to mu zo a yi sujuda ya mun gula ai kaga gwara in ja bayan mu rabu lafiya dan ban san da bai taho ba Allah ka tausaya mana jama'a kiyayi barna Allah bai santa